Ke mai goro kawo na kalle ta. Ta yi min wani fari da ido sannan ta taho tana tafiya tana rangwada tana karairaya. Na ce kai wannan goro ake sayarwa ko gororo? Na ce mata ta ce a duk wanda kake so za ka samu. Na ce Allah yar gari ta ce na ce to mu je daga ciki. Ta ce to. Na shiga cikin shagon ta biyo ni. Ta samu wuri a kan benci da kanta ta zauna ta aje tiran goron ta wani mimmiƙe ƙafa sannan ta yi miƙa. Ta karkaɗa min ƙirji na gani. Ta ce ka ga goro ko iya ganinka? Na ce ƙwarai da gaske. Ta ce to ya na tire ko kuma na tsaye? Sai na ce to ai sai na ɗan dudduba na gani. Sai ta mai da hannunta baya ta turo ƙirji. Sai ta ce ga su nan. Duba wanda kake so. Na buɗe tiran. Na dudduba goron na gani. Ta ce ka ga wannan suna da girma? Na ce sai ta ce min wannan sun fi su girma. Sai ta nuna min goron da ke ƙirjinta. Na gani na ce eh gaskiya ne. Ta ce su ba za ka duba su ka ga girmansu ba ka ga ko na nawa za ka saya? Sai na ji zarmalulu na ta fara yawo kamar macijiya. Can in gaya maka ko zarmalulu ta fasa kai ta miƙe tana jira ta kai sara. Sai ta ce kai da wuri-wuri haka kake tashi? Saboda da macijiyar tawa ta miƙe ta fasa kai sai da ta wani miƙo duk wanda yake wurin sai ya gani. Sai na ce mata a to abin da macijiyar nan ta gani ba dole ta harzuka ta miƙe ba. Ta ce ina fatan da in ta sare ni ba za ta zuba min dafi ba. Na yi dariya na ce ba dafi take zubawa ba. Madara take zubawa mai daɗi wanda za a sha shayi da shi. Ta ce gaskiya ina jin daɗin kalaman nan naka. Ta ce zo ka duba wannan goron mana ka bar ɓata lokaci. Na taso macijiya ta kuwa ta ƙara fasa kai. Ina zuwa kafin in taɓa wannan goron na ƙirjinta da kanta ta kama macijiyar. Ta ce kai wannan macijiyar taka tana da girma. A bani kiwonta mana. Na ce an baki. Ta buɗe macijiyar tawa ta fito da ita. Ta ce in sa ta a bakina? Na ce sa. Ta sa ta lasa ta tanɗa kanta ta tanɗe ta tsotsa. Ta ce kai ina ma a ce ta yi min ambaliya a cikin bakina in je kalar dafinta. Na ce za a yi miki ambaliya. Ta ce to duba goron mana ka gani. Ta saɓule min kuwa ta fito min da su na gan su maka irin sun yi girman nan har sun ɗan zazzago. Ga kansu gwanin sha'awa. Na laguda na laguda na laguda na laguda. Na gani ta ce min to ko ba ka da kuɗi za a baka alakoro. Na ce to shi kenan. Ta ce goho kake so ko kuma rigingine? Na ce goho dai. Ta ce to shi kenan. Muka shiga daga cikin shago ko ta yi min goho na fara tattoshe ta ji kake burum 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 burum.